amma kamar yadda wasu wawaye suke yi yanzu, wanda suke ba su jahilai, wanda ba san abu ba, sai a zo ko wajen shehu a ce shehu kai mana, wa ya ga maka? shehu ya maka? shi ma annabi ai ba ce aka yi ba don annabi, aka ce don darajar annabi. aka yi tawassuli da ɗakin ka'aba, aka yi tawassuli da zamzam, aka yi tawassuli da menene, ko duk malamai na ce Allahumma inna natawassalu ilayka bi habibika ne wa azimil qadri indaka sayyidina Muhammadin. Allah muna tawassuli gare ka da annabinka ko da albarkan annabinka, ko kai mana. To kai ina ka samu naka? shehu kai mana, ko kai mana lamuni? ƙarya ne ko gaskiyar magana kenan. shehu ba Allah bane, annabi ma ba Allah bane, albarkan su ne ake yi. komin tsiyanka ka san wani ya fi ka albarka komin darajan ka san annabi ya fi ka daraja, komin darajan wani malami ya san wani malami ya fi shi kusanci da Allah. To ka roƙi Allah da sunan wannan bawan Allah dan darajan shi a wajen ka, ba ka ce yi masa ba. ko ka je kabarin wani wali ka ce wali ayi mana, a ba ruwan shi da kai, ba ruwan shi da kai. So daga wawayen mu ne ce shehu yayi mana, shehu yayi mana, wannan shirme ne, ba haka ake ba. shine ni kawo misali jiya, yake cewa duk abin da mutane suke yi fa su lura da mutaqaddimina abin da suke kai. shi yasa ce Ibrahim yana da mutane da yawa, ana ce kana da mabiya, ce ta na muridi wa aina muridi, kuna cewa ina da muridai, to ina nawa din, waye nawa fa yana da wuya. fa inna muridi a'azam min kibrita amal, a'awazu muridi na ya fi jan zai ba wuya, wanda dai nawa muke kan hanya daya, sai dai yan hayaniya. a'awazu min kibrita amal shine na kawo misali. wata rana ya shiga mota zai tafi, yana tafiya akan hanya, sai ya ga wani bawan Allah sai tsaya ya dauke shi a mota. ne za a dauke shi a mota, aka je wurin sauka zai sauka, zai ce yau, ya ce to na ji daɗi da ka dauke ni a mota, don Allah in mun je lahira fa haka za ka yi mun, in ka ganni ka dauke ni. ya ce mashi sai ce to in mun je sharaɗi ka tsaya a hanya. yanzu din a hanya nin ganka, to can ma ka tsaya a kan hanya. in ka karkace ba zan ganka, ai wannan magana ce mai kasan wale da tambaya ne da amsa Allah ka masa ilhami. ka dauke ne ce shi ke nan zan dauke ka in na ganka akan hanya, ko to ka kauce hanya ka ce a dauko ka. to mu tsaya kan hanya, ka bi Allah, ka yi sallah, ka yi zakka, ka yi azumi, ka kiyaye shari'a, ka kiyaye hakikan nan mata za ka yi hauka ba. ka bar sallah ka ce kana tare da annabi, ko kana tare da shehu, ka halatta haram ka ce kana tare da shehu, ka ƙi sallah ka ƙi zuwa wazifa ka ce kana tare da shehu. ina ruwan shi da kai? me ya haɗa ku? me ya haɗa ku? haka gaskiyar magana a tsaya kan gaskiya. duk gidan shayananmu da ka sani, duka wanda ya san su, babu wani din girman shi zaka je gidan shi ka ce yau ya wuce sallah. ba wanda bai raya masallaci, ba da kai ina ka samu naka dan iska. ko saboda haka ya kamata a san gaskiya, a tsaya kan gaskiya, kai kokari a addinin kaman zaka mutu gobe. wallahi in ka zauna da su sai ka gudu saboda yawan ibada. ba su a bacci da daddare, da rana ai karantarwa, ai wuridi, ai zikiri, haka kawai Allah ya dauka su. sai kai kawai kana karban kudin mutane, ka ce wai ka lamunce mutane, ka lamunce musu ya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الجمل هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله صلاة كاملة حول ولا قوة.